irin technology dukkanin wani dalibi wanda yake kan koyar wani ilimi ana gayyatar shi yazo wajen wannan gagarumin taro da za a aiwatar da karatu na goran sallah wanda Sheikh Malam Yunusa Merisala zai gabatar ranar Juma'a mai zuwa kamar yanda na faɗi date a farko za ku ji idan kun saurara to wannan karatu dai kowa da kowa ana gayyatar shi ban mu ware ba mun ce yan bangare kaza ko yan bangare kaza a'a in dai kana numfashi a duniya kowaye kai muna gayyatar ka da ma yan jaridu baki ɗaya na ƙasa inda ma a ce yan jaridu za ku taimaka ku zo irin su NTA da su waye da waye ARTB muna gayyatar ku ku zo ku halarci wannan wuri ku dau abin da za ku dauka ku je ku saka a gidajen TV naku muna gayyatar ku kwarai da gaske ba mu dauke wa kowa kafa ba duk wanda ya ji sanar wannan idan da dama da iko muna gayyatar shi ya zo ya halarci wannan gagarumin taro da za a aiwatar da goran sallah ranar Juma'a mai zuwa insha Allah muna addu'a Allah ya sa abinda zamu ji amfane mu duniya da lahira sannan ga wanda ba su san wurin ba zamu bada address din wurin kadawa idan ka wuce bacirawa akwai makarantar boko ana kiranta kadawa to opposite din makarantar akwai premier hotel jikin premier din zaka shiga idan ka shiga jikin premier hotel din titi ne ya shiga in kai yamma to karshen inda titin ya kare ba dogo bane bashi da zurfi sosai inda ya kare sannan sai ka kalli kudu da ka kalli kudu zaka ga ga wurin nan daga nan ba ne sa zuwa wurin to kowa da kowa ana gayyatar shi yazo ya halarci wannan taro insha Allah ranar da za a aiwatar da shi me neman karin bayani zai iya tuntubar wannan number kamar haka 080 32 21 68 86 0 8 0 3 2 2 6 8 6 ko kuma ka tuntubi 080 34 35 8 7 2 7 0 8 0 3 4 3 5 8 7 2 7 0 8 0 3 4 3 5 8 7 2 7 insha Allah cikin wannan nambobi biyun kuka kira kowace za a baka adireshin din wurin da izinin Allah sannan sanarwa ta ƙarshe shi wannan karatun ana gudanar da shi ne misalin karfe 8 na dare 8 daidai ake fara wannan karatu zuwa karfe 9 da rabi kaga awa 1 da rabi kenan idan ka wuce wannan lokacin ka zo zaka zo ka tarar ana karatun ko kuma ka zo ka tarar an gama dukkan dai wanda yake so ya zo ya halarci wannan wuri san samu ka zo ayi sallar isha'i da kai a wurin da karfe 8 tayi za a fara da izinin Allah sannan sai a fara da kai sai ka ji komai da komai dan haka ƴan uwa muna gayyatar ku dukkan wanda zai zo ya daure ya zo kafin dai karfe 8 karfe 8 daidai ake farawa ana gama zuwa 8 au zuwa 9 da rabi da izinin Allah awa 1 da rabi da mu aike yi kwarai da gaske to wannan shine sanarwar anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a isu lafiya.